kace ka zo ka ga oganku daidai ka tsara tsari in yai tsayin da za a yi tsawar da za ta sigo ƙarshen ku muna nan muna gani akai ba guna guni ta kofar da gidanku mun go mun tura bazar ku a ƙarshe za ku yi shiru ana ta yi muna ta ji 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 aka yi ruwan makai ne abun wani ba na gaba da yaro da alawa da yaro da alawa kai salo wasu basu kai ku ba mutane da abin sa ko yara basu je da ba ana ta yi muna ta ji ana ta yi muna ta ji ana ta yi muna ta ji aka yi ruwan muka yi iri abun wani ba na gaba da yaro da alawa da yaro da alawa kai salo wasu basu kai mu ba mutane da abinsa ko yara basu je mu ba mutane da abinsa kaga yaro da alawa sai a kyale shi ya tsotsa in ka shuka da gumunka sai ka maida shi abunka karamin su kaga kai da imamansu mudan sirrin da munka ce wasu kakansu in ɗan kasuwa kace ka zo ka ga oganku daidai ka tsara tsari in yai tsayin da za a yi tsawar da za ta sigo ƙarshen ku muna nan muna gani akai